Wannan matar bata san ɗan da ta haifa ya zama attajiri ba, kullum tana sai da fanke a wani kamfani da ke kusa da kamfanin ɗan nata. Wata rana yaron nata ya zo gurin domin ya siya fanke. Yana siyan fanken kan titin ne saboda yana fata wata rana ya haɗu da mahaifiyar shi. Bayan da ya siya fanken ne ya nemi wuri ya zauna ya fara ci. Amma abun mamaki sai ya ji taste ɗin wannan fanken iri ɗaya da wanda maman shi take mishi a lokacin yana ƙarami. Kallon fanken ya yi domin yana so ya tabbatar da lallai haka ɗin ne abin da yake ji. Tunani ya fara yi lokacin yana ƙarami. Wata rana yana cin fanken ya buƙaci maman shi da ta sake yi mishi irin fanken da yake ci. Bayan da maman shi ta tashi ta tafi da nufin yi mishi fanken da ya buƙata ne, wasu mutane suka zo ta bayan yaron suka yi kidnapping ɗin shi. Yanzu tsawon shekara 20 kenan da faruwar wannan al'amarin. A duk tsawon wayannan shekarun kullum mahaifin shi yana yawo akan keke da stikan cigiyan wannan ɗan nashi. Yana tsaka da tuka keken nashi ne ya hango wata mota ta nufo shi.